Allah ya ta fita ta amarya hajiya hajiya me yi zafi kisa ta kuma kiran ka ko karba yanzu kuma duniya ta warware ta waru dan Allah dan Allah kiwa Allah ki rinka fara'a in kike fara'a ke yanzu gashi yadda kike kin yi wannan dinnan yanzu a ce kuma ki murtike ina za a gane kanki wallahi na da ciki na daki na da ciki inuwa ce nan haka ni ma kwantar da hankali ko ai abu ya zo ƙarshe sannu Allah ki kwantar ni yin da hankali na kin fara daga min hankali wallahi Yunwa nake ji. Yunwa. Ke akan wannan ne ma kike ta wani yunwa kike ji kin ga nan farfesu za ki yi ke da ba a zuciyarki ke Allah da yake kina bala'in san tabiya kin ga wannan yaya yawa akan gwiwa take wallahi